masallaci, ku kafa masallacin juma'a, ku kafa masallacin idi, ku yi duk abin da ya dace a sunna. Ba ruwanku da kowa. A kanku ne hukuma take aiki, ku ne za a je a samu wasu 'yan iskan 'yan tsaki masu digiri wai zo su gaya muku ba haka ne salaf suke yi ba. Kai dan iska ka san salaf ne? Munafikin Allah, dan ka yi digiri, digirin ka digirin banza, digirin 'yan wuta, digirin 'yan wuta. Ka ne wa malaman salaf ƙarya? Malaman salaf in aka taba mutuncin addinin musulunci fitowa suke su sadaukar da rayuwarsu da lafiyarsu. Imamu Malik sallah ya zo ne sai aka ga ya saki hannun shi, bai taba sakin hannu a sallah ba Imam Malik. Haka Ibn al-Arabi Ibn Abdul Barri ya faɗi a cikin littafin al-Intiqa ila fi fada'il thalathati al-a'immat al-fuqaha. Malik ya zo sallah sai ga ya saki hannun shi haka. Ɗalibai suka ce ya imam lima arsalta yadayka fi salah, me yasa ka saki hannunka a sallah? Sai ya ce darabani al-khalifa, yace ai sarki ne ya buge ni. O me yasa ya buge shi? Zuwa aka je aka yi musu selection, aka zabo musu wani gwamna daga headquarters sai aka kawo musu dan iska ne, fasiki, zindiki. Ka je ka karanta littafin adabu dini wa duniya na al-imam al-Mawardi, karanta littafin as-sunan wal mubtada'at na al-imam Abdussalam Khidr. Wannan gwamnan da aka kawo Imam Malik ya yake Qur'ani yake karantawa, sai budo inda aya take cewa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, sai ya ce atuwa'idu kullu jabbarin anidu wa ha ana zaka jabbarun anidu idza ma ji'ta rabbaka yawma hashri faqur rabbi mazzaqani alwalidu. Zindiki ne yana karatun Qur'ani sai budo aya, Allah yana cewa wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, sai fassara ayar da san zuciyar shi. Ga fassarar da ya mata, wastaftahu wai sun bude, wa khaba kullu jabbarin anid, duk wani jabberi, duk wani kangararre to ya kade. Sai ce Qur'ani atwa'idu kullu jabbarin anid, Qur'ani kana gargadi ne ga duk wani kangararre? Wa ha ana zaka jabbarun anidu, yace to gani kangararre ne, bijirarre ne. Idza ma ji'ita rabbaka yawma hashri, in ka je wurin ubangijinka ya kai Qur'ani ranar kiyama, fa qur rabbi mazzaqani alwalidu, ka ce ya ubangiji walidu ya gani, sai biyayya ga izu 60 ya watsar. Shi aka nada wasu Imam Malik gwamna, sai su Imam Malik suka ce ba za su yi mubaya'a ba, ba za su yi mubaya'a ba. Yaya kai mai digiri daga Madina, a Madina aka kawo shi sai Imam Malik shine babban malami, ya ce ba za mu yi mubaya'a ga wannan zindikin ba. Imam Malik ya miƙe a masallaci ya ce kada wanda ya mubaya'a. Sai abu mutum har gidan shi, sai a taso shi da bindiga, sai a zo a aje shi gaban wannan zindikin gwamna, sai a ce miƙa hannunka kai mubaya'a, ka ce na yi maka mubaya'a ranka ya daɗe, ran da din na warware mubaya'a ne ta waye to matata ta saku a bakin aure na. Imam Malik ya hau minbari ya ce ƙarya ne, dukkan sakin auren da aka sa ka kai a bisa tirsasawa bai yi ba. Kun ji dalilin da aka kama Imam Malik aka yi mai bulala 100. Sa'id ibn al-Musayyib akhirul mutaqaddimin an taba mai bulala 100 saboda yayi fatawa against the government. Kai matsoraci ka ce wai ba a saba gwamnati ta yi zalunci, sai a yi shiru saboda ka dan yi figaggen digiri, digirin yan wuta. Me ya amfana maka digirin? Digirin da zaka zo ba za ka iya ɗora mutanenka akan sunna according to yadda suka samu kansu ba, a bi ta hanyar ku a kashe addini. Ana kafirci, ana luwaɗi, ana fasikanci, ana zalunci, ba za ku fito ku yi wa'azi ba? Wai an ce muku wai malaman salaf wai ba sa wa'azi a haka? To malaman salaf ba sa wa'azi a haka, me yasa kai ta dukansu? In dai a ce kawai duk abin da aka faɗi cewa suke sadaqallahul azim, a ba su kujera umara irinka. So matasa wallahi ku gane, in ka je karatunka duk wanda ya neme buga maka kai rabu da shi, ya gama daga kallabin shi na banza, ka taho da digirin, in ka zo kai ka zauna malaman ƙasa ku su karantar da kai ya ake da'awa.
dan da'awa tana da alaka da wurin da aka samu kai. Yanzu waɗannan da sun saurari wannan fatawar ba zuwa za a duk abi su a hallaka su ba, ko kuma duk su zama 'yan shi'a? Ko kun fahimta jama'a? Ai duk yaron da muka haɗu da shi, ina zuwa Makka, ina zuwa cikin jami'ar islamiyya in zauna a Madina su taru, sai ce ai ku ba malamai bane, ku bari sai kun gama karatu kun je gida tukuna ku ga za ku iya aikin da muke yi. Kafin a haife ku muna wannan aikin, muna gumurzu da arna da 'yan bid'a da matsafa. Wani shege an ɗauko shi yana kwallo kawai a filin anguwar Rimi, an bashi admission ya samu jami'ar islamiyya. Kai za ka gaya mana? Kai za ka gaya mana da'awa? Bari tukuna ka dawo cikinta ka gani, ka ga za ka iya? Ko kun fahimta jama'a? Wannan tana daga cikin fitinar da yanzu ake bi ake kashe ahli sunna ne, ku in ba ku sani ba. Duk inda ake ahli sunna sai a bi a raunata su ta hanyar fatoyi. Malaman salaf ba haka suke ba, hadha khalafa manhajus salaf. Ƙarya ne, nahnu salafiyyun, mu ne salafiyya, kuma mun yi karatu a hannun salafiyya na gaskiya. Duk wanda zaka ce a jami'ar islamiyya ya karantar da kai salafi, kafin ya karantar da kai, ni Albani ni ya fara karantarwa. Tafi ka je ka gaya mishi Muhammad Auwal Adam Albani mutumin Zaria, kowaye a jami'ar islamiyya, in dai profesa ne dattijo ya kai shekara 70, ka ji kafin ya karantar da kai ni ya karantar. Amma ka ji an samu wani dan tsako irin ka, matsoraci, dan shekara 32, wanda tsakaninku da shi shekara 7. Wallahi ko jama'a, wani yaro wai har yana cewa wai ya ji ina faɗin Muslih al-Harithi, wai na san Muslih al-Harithi. na ce sosai, malami na ne, wurin shi ne karatun tadribin rawi gaba ɗaya. Ina faɗin haka sai ya ce kwarai, ya ce don Muslih al-Harithi kam kowa san shi wajen karantar da tadribin rawi. Na ce buga mishi waya ka ce mishi Albani na Zaria na gaishe shi a Madina. Wannan a Madina wai yana mamaki wai na san Muslih al-Harithi. Kai yaro dan karami kuma sai ka ce wai kai baka san da wane karatu ba, to an haife ka ne a lokacin? Ko kun fahimta jama'a? Wai yana mamaki wai wani malamin ka ne. Na ce ka buga mishi waya ka tambaye shi, ka ce mishi Albani na Zaria yana gaishe shi, kawai ka faɗi haka. Na ce ya karantar da ni tadribin rawi, kuma ina faɗin haka sai ce gaskiya kam kowa ya san Muslih da ainihin tadribin rawi. To Muslih al-Harithi nan almajirin Albani ne shi kuma. Na ga shi kuma ya gani ya nemi ni wasa, yana cewa Sheikh na malamin mu, yana buga mishi waya sai ya ce masha Allah aina laqita shaykhi, ce ina ga sai ce na ce wai kuma sai yana mamaki, malam ka san shi? nace ka gafara da Allah ba kauye. Yo kauyanci ne jama'a, kai shekara ka 23 ka shigo A2 sai ka ji ana magana Profesa Ango Abdullahi, tsohon malami ne, tsohon profesa ne a A2, wai kai sai ka ce amma kai baka san shi ba. Ta ya gama karantarwa, ya gama professorship din shi ma, kai ba haife ka ba lokacin, kana can ba a daura auren uwarka ba, tana sai da alale. Ina fata an gane. So waɗannan yaran wallahi jama'a, barna ake mana yanzu a nan Zaria da Kaduna da Abuja da su, ta hanyar waɗannan yaran ake cutar da mu, ba ku sani ba. Ta'adi ake mana. Duk wani azzalimi sai ka ga ya ja su jika, in ya je umara sai ya kira su yana rarraba musu 'yan daloli, in ya je aikin hajji yana rarraba musu. Da zaran sun dawo makaranta sai ya kira su sai ya ce musu wai kasu shiga wannan harkar wa'azi, su zo za a neman musu aiki. Shikenan wannan an tura shi Abuja, wannan an tura shi Port Harcourt, wannan an tura shi kaza. Shikenan kayo digiri daga Madina, ana sa ranka ka zama limamin juma'a ka amfanar da al'umma, sai ka koma sai ka je ka zama road safety. Tsakani da Allah, wannan ba asara ba ce? Duk sakandaren da kai a garin ku ta ishe ka, kai road safety. So ina gaya muku wannan hanyar ko anewa kafirai ne da 'yan bid'a aiki, ku ba ku sani ba a cikinmu. Ana rage mana malamai a hankali. Yara ne sun je sun yi karatu, sai aka ga waɗannan yaran in suka zo suka yi indimami, suka haɗu da su Albani, kansu ya waye ga idda ake da'awa ta gaskiya. To waɗannan yaran nan gaba matsala za ta yawa. Albani ya rike musu wuya ta gaba, sai kuma su ji wani ya cafki ta baya, sai kuma su ji wani ya tattara kwalar wandonsu.
to shine suke kokarin su rage wa kansu waɗannan pressure din, amma yan shi'a kuma a basu su ta yada da'awarsu. Yan ɗariƙa Ibrahim mai shinkafa a matsayin misali, malami ne, ya girme ni a shekaru, ya fi ni komai da Allah yake wa ɗan adam, amma ya taso ya taho gurina, amma da yake yankinmu na Zaria shine yankin Zaria, sai suka je suka same shi suka ce to malam mun ji labarin kana zuwa wurin Albani, girman ka zai zube. Ya ce a yana yin wani mugun abu ne? Suka ce a ai shi ba dan kungiyar mu bane. Kun ga magana ta da ne ɗazu a kan cewa ana amfani da kungiya ana raba zumunci. Shi a to amma mu muka kafa kungiya, mu kuma ba mu ce sai dan kungiyar mu kawai za mu yi mu'amala da shi. Waɗannan malamai ne kenan. Gida ne nan na kama haya malam, na biya naira miliyan 1.5 a matsayin zan zauna. Tun ban zauna a gidan ba sai aka je aka samu mai gidan dan boko ne, dan siyasa, shi yana gina gidaje ne kawai, yana ba kafiri da musulmi haya, shi kuɗi kawai. Sai aka je aka same shi, mun ji labarin kabawa na gida, sai ce kwarai, a to mu muna ganin gaskiya bai kamata a ce ka ba shi gida ba. Me yasa? Ran kai daɗe ka bawa na gida? Ya ce a'a haya fa na bashi. Haya ya za ka bashi? Ya ce a'a kai ku tsaya. To dan duniya ne ya ce kai ku tsaya, ni ban san ku ko suwaye ba, na sa kuɗi na gina gida tun ban gama ba, ko filasta ban yi ba, mutum na faɗa mai kuɗin haya kaya bani, kuma kuna cewa kan bashi kuɗi, kan bashi gida? Ya ce can sama da wannan gidan to ina da gidaje guda 6 duk arna na sa, me yasa nan ba ku kun yi mini magana ba? To ai mu muna ganin gaskiya a ce ka ba Albani gida. Ya ce da Albani da waɗancan kafiran, ya ce kai ni ba ruwana, malamai ne ku ko suwaye, ni ba ruwana da ku, ni ba a ƙungiyar ku nake ba, don haka in wa'azi kuka zo yi min ko nasiha, ni kuɗi nake nema kuma Albani ya bani, kuma ina so ku kawo min malami duk Zaria wanda zai biya miliyan 1.5 ya zauna gidan haya shekara 1. Ya ce to ni da nake neman kuɗi kuma na samu wanda zai bani kuɗi akan dukiyata, kuma yanzu kuna son ku ce mini wai bai dace ba? Me yasa ba ku zo kun gaya min akan waɗancan arnan ba? Ya ce ku tashi ku fita ku bani wuri. Wallahi ko giyar ba su fita ba sai bugo min waya, ka ta malam kana ina ne? Ni ce ina nan kusa da kai. Ce da Allah ba su, lallai na ga motar su ta tashi kuma na gane 2 daga cikin su. To amma me ya faru? Ya ce wallahi malam, ga gidan shi ne, ya ce ina jin wa'azozinka. Ya ce wallahi shi yasa in ba wanda ya san abubuwan da mutanen nan suke maka ba, sai a ce wai kai me aka yi maka ne? Ya ce ka duba irin wannan. Ya ce ban gama ginin gida ba, ka kawo kudin haya ka bani, wani kuma ya zo ya ce wai dan me zan baka gida? Na ce ba kyauta na baka ba. Wai haya din dan me zan baka? Na ce to da kai da arnawa ya fi, wai a to ya za a ba Albani gida? Waɗannan malamai ne yan uwan mu a cikin ƙungiyar Izala suka zo, masu wa'azi na ƙasa da waɗanda suke hawa mimbarin jiha da sauransu. Ka gaya mini irin wannan ƙiyayyar da aka buɗe maka tsakani da Allah, ya kamata ka amintu da wani ka karɓi abin hannun shi? Ya kamata ka je ka jawo wani a jika ka ce zo mu tafi tare? Da malam bawa mai shinkafa ya matso ne ya fara nuna min soyayya da ƙauna, sai na fara mamaki, a haka mutane suke? Ina da abokai 'yan Bauchi, Yola, Gombe, sai ina ganin to wai menene yake faruwa? Zamana a Yola shine sai ya bani tabbas ashe mutanen wannan nahiyar ba haka suke ba. To ni kaina sai na sako, sai ne ta descending, sai ne ta hucewa, kamar yadda ka san dutse in rana ta buge shi, ka san aka watsa mai ruwa ji zaka yana ta farfasa huci ko? Wallahi sai na rinka sauka, sai ɗabi'una suka zo, sai na saje, shikenan sai na shiga. Shi yasa da na dawo nan sai mu'amala ta sai ta canza, amma in ba dan haka ba, a ce ba irin Yola na je na zauna ba, wani wuri ne wanda na zauna mai ɗabi'u irin wannan ko fiye da wannan ko ƙasa da wannan, to da na dawo garin nan ba wanda zai iya matsowa kusa da ni. So gaskiya ku gode wa Allah a inda ya ajiye kuɗin nan, domin mu a nan
da ni da irina ne kawai muke cikin saha ta da'awar sunna. Duk wani wanda za a gani dan boko ne ba ruwan shi da da'awar sunna, ba ruwan su. Duk wanda za a gani dan